Hi great people, barkan ku dai kowa da kowa. Zan yi magana akan yadda ake pronounce ɗin waɗannan kalmomi, women and village. Mu muna cewa woman ko women, wannan kuma mu ce village. Yadda ake pronounce ɗinta women, women, W-O-M-E-N, women. Wannan O ɗin nan zaka maida ta E sound. Wannan E ɗin nan ta gaban M zaka maida ta E sound, women. Sai kuma wannan village, village, V-I-L-L-A-G-E. Wannan A ɗin nan ta gaban double L zaka maida ta ne, zaka maida ta E sound, village, village. The two women live in the same village. We are living in the same village with those women. Bye for now.